garin yaran zamani da yake wakana ta ina abin ya taso. Yauwa waliya wai yanzu har an yi wani karamin dan sanda a garin yaran zamani wai zai zo ya daga hankali wani zai nema ma ya toza da ai na riga na dauki ƙudurin cewa ba zan rabu da shi ba abin da yawan ba zan kyale shi ba dama na dan bari wannan magana ta lafa ne amma yanzu tunda lokaci yayi dole in daga wannan magana kuma dama na dauki alƙawari ba zan kyale shi ba zan rabu da shi ba makasudin ma fito da kai daman kenan. Yaran zamani masu aikin zamani fasakin wa'azi bari su yi maka lamuni. Yaran zamani aikin su bai kama da sufar sufar zamani yaran zamani. Da baka ji karan taka ne? yaran na taka ka Idan za ka zo guri sai ka zo ka taka mutane kai sai ya kamata ni ba abin da ya kawo ka daban abin da ya kane daban har ka daban ta daban. Allah ka sai abin da za ba ka kara da wasu. Kamar yan na taka ka abin da ya kawo ka daban. Yanzu ba ka faɗa a baka abin da za ba ka kara da wasu. Ba da kace dan 500. Wani iri za a baka? Amtiyan dan 500. Gida ka san wannan ne? Wallahi ban san shi wannan mutumin. Bindiga fa ya aji. Yanzu nan. Allah mutu da ina zuwa. walƙiya gashi nan ya to Wani wannan gashi ya kulle fuskarsa balle ma a gan shi. Ban taɓa ganin fuskar nan a yaran zamani ba fa. Irinsu ne suke zuwa garin yaran zamani su ɓata gari, su ɓata 'ya'yan mutane. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran zamani yaran zamani yaran zamani sun canza kuma sun Lafiya kalau ya gida ya maman ta ku. Wai da shi kudin adashin ne. To. Ka ce mata na gode ka gaishe min da ita kaji? Ka ce mata to shi ke na insha Allah za ta ji kaji? Ka gaishe min da ita kaji? Wai me nake ji kamar an kawo wani kudin adashi yaro ya shigo yanzu ya fita. Eh kudin adashi ya kawo. A gidan da wani adashi? A gidan naka to lafiya ya aka yi? Kudin adashi? Eh kudin adashi. Wai dama wai a zo a ina ke adashin? To ba da sabuwa. Kamar yaya ba za ta sabu ba? So kike gidan da magana a gidan nan? Ban gane magana ba wai da an yi magana sai ka ce zan jaza maka magana wai wace iriyan magana daga yin adashi? Wai abin da nake yi a gidan nan dama ba san ana adashi a cikin gidan nan ba.
adashi kin san matsalar adashi kuwa to za ki gani ki kenan To in ga alkhairi ba mana. wanda zai adashi a gidan nan To na gani ni da kai. In ga alkhairi. har ba ta samu wani za a gidan nan ne Adashin? ba wata magana adashi da za a gidan To nan. ni kuma ni da kai na gani mu zuba. Kamar ni ke ga wannan magana To malam ya kake so in yi? ni ke cewa ba ki fasa ba Wallahi ba zan bari ba. to shi kenan za ki gani Zan ga me? za Ga ki alkhairi. gani kada kin sani In ga alkhairi. ni ne malam mai zamani mai 68 min dubu ɗaya ka tafiya ni kadai ne a garin yaran zamani ba na biyu na Allah. shi ne ai In ga alkhairi. sai dai ƙarya don su nemi abinci suna shan wahala yaran zamani lokaci yaran zamani gasa a wani hali shaye-shaye har ma ɗauke-ɗauke ko kwasu don fare ka. Yanzu ka san ga abin da muka samu, ga kudaden da muka samu yanzu duk 1 2 3 4 5 6 7 bakwai ba ka kalla unguwan nan an kana ba ni dubu kai matsala ta da kai mugun bayan kuɗi ne kai da Allah mala ya ka zo a samu wannan kuɗin wai ka ce wani an baka 2000 dan na ɗauki 5000 yanzu fa aka fara wannan garga gani ne ka ba ni dubu kuma in kai haƙuri za ka samu nan gaba ka bari yanzu mu je bakin titi in samu canji in baka ko 200 ce sai ka ƙara za ka ba ni 200 kuma tana da matsala wannan harka ita a hankali duka su manya-manyan man da aka fara da bayan na karanto wa sunan su ba tun lokacin da aka fara da 300-350 ake ba su 2000 nan me za ka yi da ba a samu mafa ranka ne ka ba haka idan baka so ba nan kawai yanzu ka yi haƙuri wannan din noman a ina za ka yi lungun kai lungun ne a to ruwa da na akwai can da yanzu wanka kawai zan ya ga an samu na bishasha mu je Allah ka shirye su. Albarka Provision Cosmetics and Jawaris. Me kika ce? Albarka Provision Cosmetics and Jawaris. Ina al'ummar kanan dabu ga wani katafaren shago wanda ya kawo muku kayayyaki iri daban-daban. Bangaren kayan abinci suna da nau'ika kala-kala, kayan shayi, sabulai masu kamshi da oman wanki, kifin gwangwani domin tada komada. Bangaren mata 'yan kwalisa an muku tanadi na musamman na mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi kala-kala da ma agoguna na maza da mata, haɗi da zobuna na 'yan birni. Kayan kwalliya masu kyau da inganci kuma duk da a cikin sauƙi da rahusa. Wannan shago na nan a unguwar Daɓai Kawash na biyu, duk dai a jihar Kanan Daban Najeriya. Ku dai ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka 0708239313 ko kuma 09167053224. Albarka Provision Cosmetic and Jewelry shine ya dace da bukatunku na yau da kullum. Assalamu alaikum jama'a, sunana Isa Yusuf wanda aka fi sani da Dibko, mawaki a bangaren Hausa Hip Hop Inkiya Sabon Yaro. Sabon Yaro ne? Wa yake bugu? Wake to shigo. Ina
ina mai sanar muku da cewa akwai wani sabon aiki na mai suna likitan zamani. Likitan zamani. Likitan zamani. Waka mai dogon zango. Likitan zamani. Sabon yaro ne? Waki babu matsala amma ina da patient, karka damu kawai zan kira ka da anjima. Yawa likita gwada da Allah ya saka zo, so nake ka taimake ni na san ka da kwazo. Azdan muka yi a gwarzo, ci nake a nan gurin kamar Aminu Kozo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, yawa likita sanda zuwa. Yawa sannu, nurse kin ga yanzu na iso. Sai ku danna mu subscribe a YouTube channel ɗina mai suna SBY TV domin sanarwa da zarar na dora. Kaga wannan duka alluran nan guda uku zan yi mata duka a wuya, guda shida kuma zan yi mata a baya. Haba likita, oke so kake ka kashe ta? In ka sake samun baki tun da ba ruwanka, nurse ki rike min hannayenta. Likitan zamani. Yaran zamani ne zamani abin da ya zo da shi ga yaran zamani sun shiga wani karni ba. Wannan ba yaran nan ne ya kuma kuwa. Sai an je can. Wallahi yaran ne. Kai Yakubu, dama kana nan? Tsince ma kake a bola kenan. Duk neman da malam yake ma, lungu da sakon da ya shiga ashe kana gari. Wallahi yaran ne, dole ne kai wa malam. Ina za ka ji? Ai ba inda za ka ji. Ko kuma malamansu ba sa tarbiyarsu sun bar su sun lalace. Allah ka shirye su bar bakin halinsu, su zamto na kirki kuma su daina halin kwace. Ina gajiya, an tayi lafiya a gida. Kwana biyu bai samu ku zo makaranta ba. Allah ba malam ba mu da lafiya. Ba ku da lafiya? Allah ya sauke, ai kowa yanzu jikin nan gaya mai yake. Ba lafiya kowa ya cika ba. Kun san dai ana bin kuɗaɗe da yawa na Laraba. To duk in ma kun san ba ku yi kuɗin Laraban nan ba, ku tashi ku tafi ba san garin ku. Ba na buƙatar garin ku. Ko ku ƙara zama mun nan inda ba. Mun gashi baban mu ta cin kama. Ha? To yanzu na ji magana. Ai yanzu na ji bayani. Da kun ta ta wannan. Yanzu na ji bayani. Haba, shine ai. Ai suke ai hakuri da haka. Ba komai ai tun da an samu kaɗan a kaɗan ɗin shine mai yawa. Allah ya saka. A dinga zuwa makaranta da wuri. Allah ya ji kan magabata. Allah ka shirye mu shirin addinin musulunci. Ubangiji ka ganar da mu. Abin da muke yi na ba daidai ba, Allah ka cige mana gaba. Amin. Ka sa mu dawo mu yi daidan. Amin. Yawwa. Ku ce musu ina ta godiya. Wa a dinga zuwa makaranta da wuri. Yawwa. Dinga zuwa makaranta da wuri. Ka shafi. Ina ji bayani. A to ni
hankada shi ya kai mai ma yanzu wajen gular kawai wato hannun wajen gular da kai mai gular da hannu mace ba a kaɗin ja baya da yamma a gular yau shi ne ai rolling action to muje muje bai rawa ba ko to muje rolling action ka dau gulab tingula mai to action muje to ka mai noshin nan ya daukan ne dama to ƙara tunkuɗa shi dauga bayan sa sai za ka sarrafa action